zan samu kamar ki ba, ko za a yi ta Maryama ba za ta kai ki ba, zancen gaskiya. Ba zan samu kamar ki ba, ko za a yi ta Maryama ba za ta kai ki ba, zancen gaskiya. Maryam, soyayya na da haɗari, na tabbatar da yin tazo ba ta waziri. Duk makiyina wa gaibu ne, bana biye shi zane aiki da zahiri. Maryama kin zama sinadari a cikin rayuwa, idan ba ke to da haɗari. Kin nuna so na gaskiya, abinda kika yi garin Maryama ta wasa ya ba a ta ya zambiya. Ciki na barewa jeji Allah ke bata magani, wanda ya san so na gaskiya a shi ke tattalin shi baiwa mai sansala hali. Imana kula masu ce ka ce alaƙar mani da ke mun faro ta tuntuni. Ni ba zan yau da rike ba, ki san yaran ki Maryama kina zuciya a dare safiya. Maryama, haya. Karkon sosai da tausayi, silar samuwarsa shine tausarsa zuciya. Duk inda na je a duniya, a fanni na so zan faɗi Maryama gimbiya. Barkito da akwai sakiya. Ake min so da gaskiya, Maryama toya zane a da ke. Tsallar mayau da ne, take sakawa rabo na ya tsallake. Zan ta zuba miki baituka, masoyiya har murya ta rarake. Mai kyau na zuwa da ilimi, akwai hankali a Maryama ba za a na barki ba a zancen gaskiya.